masa da sun jiya shi kwamitin ya ce ba zai yi ba sai ya yi niya kuma a hakan shi ne gaba ko ba tutiya dan malakan ma'aikatanmu ne a duniya Allah ko na roki tsira ko in wuce na san in na ce Rasulallah kai kace za ka yi mar salati kamar shin kwatance a ciki ka sa albaiti maza ko mace shirafa masu saita ruhin da ya karkace ya'yan mace ba Fatima na nace dan yakin da kai ba ma yi ba mutar kace kan na wuce ga ali zan fita gurin duna wato masu shigar silke bari kuna kai da Abubakar da Umar in yo kwana kun Usman maza da kera daga yan dina kun agaji musulunci kun saka razana a zukatan munafukai kun kuma dangana har muji za mu iya faɗin sunan yakuna dukka gida akwai uba altijaniya ita kawunta shehu ne asalin bairiya wujuhi ma dubu akan wannan tafiya in ka ji wani ba na banza an sha kaya sai an sha wuya tukunna sha jarmiya baba sharif sana aikin kuma kwaikwaya harshe ya ce mikar miji karko taya na so jinjina wa gwarzo da gidan bura kun dan Fadima angon Fadima Haidara wani furci na ji sai na ƙara yin dan mara za mu shiga yaƙi masoya mu yi gabbara Allahu akbar mu amsa dan jinkira mata su dakata a gida har barbara ga ashabu sun fito yakin kai bara ranar annabi yayi furci an kwadaita ya ce Allah zai buɗe garin bazata ta hannun wanda yake so kowa ya zata annabi shi yake nufi sai aka ambata cewar zakin annabi ne albai fata shi Allah da annabi suke so da tuta da Abakar da Umarin har sun karkata ga Abdurrahman da Amir suna batu ga Sabu da na jarmai sun himmatu Sa'ad ibn Abi Waqas yayi fitan furtu ya harba kibiyarsa kan wani har ya mutu ya soke mutum uku kafin ayi an sutu ana haka sai annabi ya ce kaɗan dakatu sai aka tamkar alkyabba a samawatu wane ne kuce Imam Aliyunmu ne yana zuwa aka tan idan dan a bayyane wannan daren da su sa aka jinkine sai annabi ya hura idan yau fa naka ne kai za ka buɗe wannan garin mu dangane sai ashab suka yi kabbara a ayyane su ba su haskada wannan halinmu ne su in annabi ya faɗi ba sa ta inda sun fi kawai in dai da karimun sada annabi ya ishe su ba neman wata hujja ya balla kofar da mutum 8 za su ja wani kaulin a ce mutum 40 sukan ja shi karbuwa yayi da kofar shi ne shata da ita yake kare saran babu danja ya jijjige ya sa ta a baya suka kutsa kansa sahabbai su wuce suka hargitsa ko su ya mutsa wasu kwasu tsallake ta kanta sai su marmatsa sai da su wuce ya mike kai ya matsa da gwarzo uban gwara zai mai kwankwasa ya shiga filin yakin duk ya tarwatsa shi ku Abu Dija na mutum 100 ya datsa bera in ya hangi mage gujewa yake babu haɗi da sakakke da wanda a turke duk gwarzo idan ya ga sahabu gudu yake balle kwamandan su shi sai dai a narke aninsa mutuwa ce balle aka ya rike takobin zulfikar zaki ne na sarke kowa ya zabi robar shi ya yo farmake ga marhab ya fito sai da ya kalli Amir wanda ya so a bashi tuta kan shahadar ya ce bai ishe shi kallo ba ya kai shi kar bayan an kashe Amir su maku yayi far ya kama zuma da kirari sai aka dakatar marhab ya ce kama kirarin dan kawar sai Ali ya ce dan yi baya ka kalli Haidar wannan na manyan maza ne babu raini marhab sai ya tambayi Abul Hassanaini waye ya ce Haidara zaki ne bani haifar ka aba wanda ba shi ba gunguni sau 3 ya kai wa Haidar sara ba jini in ya kai sai ya ɗage kafa ta mukar bai gani ya so take takobin ya karba addini shi kwadayin Ali ya musulunta ya samu tsira shi kwada gaba ya fito baya jin kira ya kai wa Ali guguwar sara ya bara wannan garkuwar da ke a hannun Haidara har kafirai sun yi shewa ba takura a nufinsu an kashe Ali maza haddara kowa ya yi shiru da tsit babu gura-gura
ya bai da takobinsa gida kafin ta yi sama. Sahabu suka ce yaya juya nan kuma yana juyawa ɓarin ya faɗi ba zama. Sai algadan ga kusar yaƙi na yi ma wannan baitukan hadiya ya na umma. Kan na rufe baitukan dole na taya murna kun annabi na zagayowar wagga rana wacce ta gabata da aka yi auren sunana. Fatima da angonta alimujin musina auren soyayya ne kai an ga kauna. Mata ku yi musu buɗa mu ko mutuncina yara ku ɗan yi tafi ko kuma risina. Alhamdulillahi shukuran laka rabbuna kai ne mai yi mai idan zan faɗi magana kan masu himma da himmar mai gidana. A rashin sani na nake leƙen lunguna ka raba ni da ganin abin ki ko intuna dan ilimin da ke a girjin malamina Malam Nura na ɗan auya da kan hannuna. This is for happy wedding party that is marriage with our queen of the world Sayyidatina Fatima salamullahi alaiha and Imam Ali karramallahu wajahu wa qaddasallahu sirrahu by YDD instead of Alhaji Ismail Zagariya Nasiri. Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.